To ba wani abu bane akan wakar wannan yaron Bilal da saki. Na son ja hankalin mutane kaɗan. Na farko dai ina son tabbatar muku wakar da Bilal ya saki yayi kokari. Na biyu kuma ku sani wannan wakar wallahi ba ita ce wakar da na masa ba. Ban san ita zai saki ba. Abin da yasa ya burge ni kwarai da gaske saboda me da wannan wakar yazo da na zauna zan yi wakar nai in yi wakar take nai in yi baiti ɗaya na fi awa 3 muna yi. Mai shadda yana zaune, Abubakar mai shadda da wane ne da shi makidin Bravos. Ina ji mai shadda sai da ya gaji ya tashi ya fita. Na kasa yin wakar. Ya fi awa 1 yana zaune baiti ɗayan ya yiwa ya fita. Duk in kuka saurara akwai wani yaro da ya saki bidiyon dan guntu. Ina ga bidiyon da ya saki za ku ji abin da nake cewa daban da wanda aka saki a waka. To ashe dan wanda na dora akai nake ganin bai ba, har muka shawarar cewa na bashi hakuri nace wannan wakar taka kayi kokari dan maganganun da ya saka sun yi. Wani ya ce ana cewa ana wakar hassada ana kada, shine abin da yake faruwa yanzu. Ita ko hudubar juma'a ana yin ta da abin da yake faruwa ne. Haka ko waka zaka inda ta kira ce so kana dora ta akan bigiran abin da yafi faruwa ne. Abin da yafi faruwa kenan, saboda kuma abin da kuke masa kenan hassada. Dan gashi da ya faɗa din ga ai ga kunan kun fito mahasada. To a takaice dai ga muku wakar sai na ce masa ya ajiye wannan, sai muka ɗauko wata waka na ce amma tunda ba lokaci kakka tafi haka mu ɗorawa soyayya, saboda a age ɗinsa abinda na yi tunanin ya fara nema kenan. Sai na ɗora masa chorus shi kuma ya ɗora baiti a waka soyayya. To da ya je sai ya ji wannan abin da na yi shi ya yi masa, sai ya ɗauko ya sa kuma ya yi dama already. In za ka waka an fi so ka dinka yi da ma'ana. To in kai abu da ma'ana za ka kawai yayi. Amma ba ita ba ce wakar wallahi, ban kuma sani ba zai saki ɗaya ne ya ne Allah masani. Na ɗaya kenan. Na biyu ina so in gaya ku masu cewa da miliyan 2 sai ya karɓa da kaza, to insha Allah miliyan 2 ma zai karɓe ta, zan bashi yazo zan bashi ta. Kuma ba shi ba ku sani daga yau in dai zan featuring young artist sai na bashi wannan kudin. Daga miliyan 2 nan abin da ya sama ya danganta da yanayin da ake ciki na kima kudin. Kuma in Allah ya hore muna yadda muke ma balle kuma muna sa ran mu ci gaba. In Allah ya so ya yadda wannan miliyan 2 zai karbe ta, na bashi ita, sai in yi so sai ku samu cikin dutse ku dau dutse ku buga kanku ku haɗu ku mutu. Yanzu da ya kawo waƙan nan kuka yi ta tagin dina da ne muku banza ban yi ba, so shi ma wani abu ne daban. Me yasa matasa ba ma tsayawa mu kalli me muke yi? Duk sanda muka zo da abu duk kankantarsa in dai ba a saba addini ba an yi kuma koyaya sai ku ce alhamdulillah ku yaba, saboda mai gaba a samu wanda ya fi shi. Amma ku kullum ku dinka kawo abubuwan da za su sa mutane su dinka jin tsoron shiga al'amuranku. Ba haka ake ba. Ko manya a ƙasar na abin da na gane kenan, mutum yana so ya yi maka alheri amma tsoro yake kakkaje ka faɗa ka tona ma asiri ko wani abubuwan da suke faruwa kenan. A'a an yi masa sai ku ƙara masa ƙwarin gwiwa. In tasa ba ta yi ba ma sa'a ce ba ta yi ba gobe ma wata za ta, wani zai kawo wani ta ko shi ya kawo wata ta. To amma tun yanzu ya fara tare irin wannan masada, a to ku jira ku gani. Allah zai bashi sa'a in dai muku banza ya kula ku ba. Kuma in wannan waƙar tasa ba ta yi daɗi ba ta waye, haffa nasiha ya mai kyau a ciki. Ya ce ya daina faɗa don kowa, ya daina menene, ya daina kaza. Haka ne rayuwa, ka daina kallon wani, daina faɗa don shi, daina ba ruwanka da duk abin da ya kawo da kai da shi.
ya kuma gaya muku rayuwa yadda take a ɗunguru. To masu kallon mu da masu sauran mu dai wannan shine cikakken jawabin da Naziru sarkin waƙa a dangance da sanarwar da yayi bayan fitar da wannan sabuwar waƙar da wannan matashin yaron mai suna Bilal Bille a kwana-kwanan nan. A yanzu haka dai babu abin da yake tunanin a cikin social media face lamarin waƙar da wannan yaron ya fitar mai suna Bilal Bille, wanda ya yi matuƙar bada mamaki bisa yadda ya je har wajen sarkin waƙa, kuma sarkin waƙa ya sa mai hannu wanda ya dafa mai suka wannan waƙar mai taken muri, kamar yadda kuka ji a cikin wannan maganganu da Naziru sarkin waƙa yi na cewa tabbas shi ma kansa yaron ya burge sosai matuƙa. To masu kallon mu da masu sauran mu dai zamu kawo maka wannan cikakken faifan bidiyo, amma kai dai karka manta da dangwala alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa don samun zafafan ayyukan su da zarar mun dora. To masu kallon mu anan maka ƙarshen labarin namu.